Rayuwar Bilkeesu. Rayuwar Bilkeesu. Wallahi kin ga na fito da wuri ko? Ai kin san muna da meeting da su dakta. Yanzu shi yasa nake sauri ma in je mu fara. Don haka yanzu zan je. Ai ko tun ɗazu nake jiran in ga ka fito ina son zai wata mata. Ke na faɗa miki ga abin da yake gabana. Me ya kuma hajiya? Abun ba na faɗa bane a To faɗa min yanzu menene? Da mun magana ce akan Aminu. Aminu kuma wannan me yayi kuma hallau? A'a ba wani abu yayi ba. To. Kai yanzu Alhaji baka ganin yanayin Aminu. Me yasa mai? Gaskiya Alhaji. Aminu in ka kula da Aminu kamar ba cikin hayyacin ne yake ba. Aminu? To ya akai garin ya? Dama ina so in gaya maka. Anya wannan yarinya ba za ta raba mu da Aminu ba. Hajiya kenan. Ya za ta raba mu da Aminu? Mutunta ne ba? A'a gaskiya Alhaji. Ai yanayin Aminu ba irin na da bane. To. Ni yanzu shawarar da zan ba da Alhaji. Aminu ya saki yarinyar wannan. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kamar ke ki rika cewa Aminu ya saki matai? Ashe kallon da nake miki na mai hankali kwakwalwar kanki a yadda notukan sun ce ba sani ba? To idan kwakwalwar kanki bata sun ta notukan kanki sun ce ni nawa daure suke daram. Ni ma nawa kuma daga yau ta yau bari in ga miki kake kara min irin wannan zancen saboda haka kin ga tafiya ta sai na dawo. In kai ne notukan kanka suka kunce amma ni nawa garas. Wallahi ko ta alƙayin kasa ne ya saki wannan yarinya. Rayuwar Bilkeesu. Mai gida, ka gwanda ka tahi. Ka fita ka dinga zaga wannan zama a gida ai ba zai maka ba. In kana zaga jikinka ma zai warware. Haɓa mulki. Yanda wannan mutum yake nema na, ina fita sawa zai asar kafe ni. Da ɗan sanda fa yake nema na. Kuma yana kama ni can kin san inda za a kai ni fa. Ai ko Alhaji Gamba kai da hi mutu ka raba. Sanin da kenan. Ai sanin da kika yi. Ni da Alhaji Gamba ɗan nema ake. Yawwa, ana ganin yana sarkafe ni ra'ayi. Allah ya yarda ma ba abin da zai faru. Yawwa bulki, yanzu kika kawo shawara da addu'a. Tun da ke addu'ar nan, bari in tashi in kewaya, sai ga Allah ya sa an ɗan dace. Allah ya Yawwa to zan fita. To Allah kiyaye mai gida. Za a ɗan sami mutala guda gurin ki. Ai babu canji, ka san. To shi ke ki. Ai Allah ya san abin da za a yi. Mai gida har yanzu fa a tsorace kake. Kuma in Allah da in ka fita ba abin da zai samu sai alheri. Hajiya kwana biyu an daɗe ba a ba. Bari ƙawata. Wallahi na daɗe ina so in zo inda wani abu ne yake damuna ƙawata. Kuma na san ba ni shawara in ba ki. Me yake faruwa kuma? Mashallah. Yawa. Baraya. Ba fito ba. Ha? A gima kai? Wallahi kuwa ƙawata ce ta zo. Ta. Ina yini? Lafiya lau. Ya gida? Gida lafiya. Mashallah. Baraya, bari yin fita ko? To a da lafiya. Mashallah, suna da Allah ya kiyaye. Kin zai ji ƙawata. Wallahi abin yana damuna. Gaskiya ne Hajiya. Ba kowace uwa za ta ga ɗanta a cikin irin wannan hali ba. Ta zuba ido kai shiru. Amma ni dai abin da zan baki shawara a nan shine gaskiya a yi dai addu'a. A dai sa addu'a gaskiya. Kawai ni shawarar da na yanki wannan auren raba shi za a yi. Tun kafin ta raba ni da shi. Tunda na ga ƙoƙarinta niyya take ta raba ni da wannan ɗan. Hajiya a dai addu'a ce. Ƙawata ba ki ganewa. Wannan yarinya da ke ganin ta hatsabibiyar yarinya ce. A dai addu'a dai. Kin san ba abin da ya gagara addu'a. A dai addu'a a gani kafin rabuwar tasu. Kin san ba kowace uwa ce gaskiya za ta
so ta ga ɗanta a cikin irin wannan hali. To ya kamata dai a ce an yi addu'a gaskiya. Ban daɗi dan daɗi. Zan koma amma kin san me kawai haka din za a yi. To shikenan. Haka din za a yi sai kin ji. To shikenan na gode. sai an jima. To ki gaida gida. Gida. Nagode. Sai na zo. Bilkeesu, Rayuwar Bilkeesu, Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu ta Wai ina yarinyar nan take har yanzu ba ta rago cikin gida ba. Ko ta biya yayan ci irin na molo. Rayuwar Bilkeesu ta Ni na san duk inda kake yanzu tana son hanyar ta waya. Rayuwar Ina kin ta ta Bilkeesu take da a cikin lokacin da wata daɗi. cikin gida ko. Rayuwar A lokacin Bilkeesu da da wata cikin gida. daɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam yar halakkin ki ambato. So zauna. An dawo. Na dawo. Ke kallalo daga gidan uban waje. A'a, ka ga malam. Ba fa zai yiwu ba. Yarinya a hana ta sake a gidan ubanta. Wato na lura ke dore mata kenan ta yi abin da take so a cikin gidan nan kenan ko? Ni fa inda kin ga ba ma wannan ba. Kawai na so da farin ciki na samu kuɗi in ka miki ya ɓata. Kai wannan yarinya da farin jini kike. Kuɗi masu yawa haka. Wannan duk samarin ne suka baki. Rayuwar Bilkeesu ta hokaga. Akwai ranar da za ta Rayuwar Bilkeesu da yi ba a daɗi. nan gida. Ba amun ba. Ba amun ba. Ke tahi mu je mu ƙarasa magana mu a cikin ɗaki. Rayuwar Allah Bilkeesu matso. Gaba ta rago ne. Rayuwar Bilkeesu matso kaga. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu. Malam, Rayuwar Bilkeesu. malam. Haba barki. Wani riki. Kera da wannan. Lafiya. Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu Na ta haƙura Bilki. Na haƙura Bilki. Rayuwar Dama wata shawara ce na zo da ita malam. To, Gani ne da wannan zaman da kake yi a ɗaki kana ɓoye-ɓoye. Na ce gwanda in kirawo ka in gaya maka ka zo ka fara fita wani garin ma. A san abin da za a yi. to yanzu Bilki in na ce zan fita in bar garin nan in tafi wani gari. Ina na ga abin da zan rike in dan samu jarin da in na je zan dan rika juyawa. In dai ka amince malam ko kana ne sai in saida. A san abin da za a yi ka fara fita a ga yadda Allah zai yi. Allahu akbar Bilki. Yanzu Bilki na barke kika sai da kayanki. Kika ba ni kuɗin na tafi. In tafi in bar ki da jimami. Kin san ba zan rika jin daɗi ba. Allah sarki Bilki. Allah sarki. Allah miki albarka. Dubaran mu na mata Allah ne doka. To Allah taimaka miki. Allah taimaka Allah miki albarka. Allah miki albarka. Yanzu ki zama tun da dai na riga na fito daman wannan farar ce nake so in muka ita. Na ji kiran wannan abun ma ni duk a tsorace na tsorata. Ji nake ba lafiya ba da ko mun zaman wannan farar ki gaske. Ai. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Ga molo. Ina za ka je? Shashashan banza kai kalla kai a tsaye kana kallo na. To, dama malam, molo ne ka tare kake zabga a faɗa haka. Malam gaskiya abin da kake yi ya ishe ni. Yanzu ba dan yaran nan ba, a tukunya ma ba mu san dora a gidan nan ba. Kai, zo ka wuce ka shiga gida. Wuce. Laure,
laure ki bi duniya a sanatin kan lokaci ya kore miki laure. Ina gaya miki wannan. To kuɗi da ake kawo miki. Kin san me aka yi aka kawo kuɗin? Yo ko me ake samo kuɗin? Ko me suka yi? Ai dai ba za su yi abin da ubansu ya yi a baya ba. Laure. Yanzu a gaban yara ki. Rayuwa kenan. Wannan ranar da nake ta tsoro. Yau dai ga ta tabbata a gare ni. To, ai Allah dai ne yafiya ne. Allah ka yafi. Ba ku. Allah hiriya su suma. Rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu masoya, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu masoya, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu masoya, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu, rayuwar Bilkeesu, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu taho, rayuwar Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu taho kaga, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu matso. Hajiya a falo haka? Wallahi mun dawo. Kai. Mun fa sha mitin. Miƙa mun wannan daki ko? Kai Hajiya ɗaya. Sai ganin shi nake kamar wata mara lafiya. Lafiya dai? Lafiya kalau daga barci. Sai na ga abun kawai cikin wani abun nan rai a bace kamar ba yadda na baki faɗa. Me ke faruwa ne? Yanayin barci. Ina Amir ke? Baba Alhaji kai da fara zaka san lokacin da daɗi. Kuma ba kowa bane ya daure mai gindi fati kai. Hajiya kenan. Wannan shine na daure mai gindi? To ai ba laifi na bane ba. Laifi ba wanda ya laifi kamar bai wuce ke ba. Saboda ke kuke tare da shi ni kullum ina office. Ban na dawowa sai lokacin da na taso. To yanzu na fita tun da sai yanzu na dawo. Kuma ke kuna gida tare da shi. An kwalli ina da laifi ba babban mai laifi da ta wuce ki. Yawwa. Sai dai kuma in akwai wata a ƙasa ba wannan ba. Ba da wata a ƙasa ka kowa sani. A'a. So, na san magana. Bari in ji ta. Rayuwar Bilkeesu taho,
Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu taho kaga. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Tafiya ta yi kyau. Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu matso kaga. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Allah kenan. Rayuwar Bilkeesu taho. Rayuwar Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu. To iska ya kawo su nan. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu taho. Rayuwar Bilkeesu matso. La ilaha illallah. Rayuwar Bilkeesu taho kaga. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Wannan kaddara har ina. Yanzu in koma gida in cewa Bilkiyaya. Kaga ba zan koma ta wancan yana ba. Sai dai in zagaya in buta dawa idan gare yi in isa gida Bilki ta boye ni. Wannan ba Allah in ya gani na shiga uku. Wallahi inna ilaihi raji'un. Kai. Yanzu kuɗin nan. Rayuwar Bilkeesu. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Ajihu kan ba ajihu na sa cikin jikin da zuba. Amma ai ka san hira banka zai wuce ka. Rayuwar Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu taho kaga. To ni in na je ma in ci Bilkiya. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Na ce ta sai da 'yan samirin wannan. In gaggama an bar garin nan. A ɗan mu da Alhaji Gamba harka ba ta da kyau. Rayuwar Bilkeesu matso. Rayuwar Bilkeesu matso kaga. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu. Rayuwar Bilkeesu. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu taho. A'a ba mafarki bane biki. Ni ne dai malam Balanaki. Rayuwar Bilkeesu taho kaga. Yanzu nan na ƙare zancen ka ina cewa in Allah ya Bilkeesu da Ai Bilki. Wani ibtila'i ne na gaba da shi. ko dai ka haɗu da Alhaji Gamba harka. Ai Allah ya wani tsakari da Alhaji Gamba harka. Wani ƙasin gumin ɓarawo ne na haɗu da shi. Wallahi kuwa. Zariyan ɗauko. Ai labarin namu mai tsawo ne. Mu shiga daga ciki saboda ba magana tamu tana son sauri. Rayuwar Bilkeesu. Rayuwar Bilkeesu da daɗi. Mai gida na dama yana so mu yi wata magana ni da kai. Rayuwar Bilkeesu. Dama akan ummi na ne. Zilad me kuma ummi na ta yi? Dama akan magana admission ɗinta ne in ya samu. Ni ne nake so in tuna maka. Kwarai ma Zilad, gaskiya na gode da kika tuna min dan har na shafa. Mun yi magana da wani abokina da zaran sun fidda admission ya ce in tuna mai to amma duk da haka insha Allah in na fita zan samu in ji ko sun fara fitar da shi. To ai gani ne baka yi magana ba shi yasa na suna. Zilad hakan ma ya yi daidai yana da kyau.
Wai ina ummin ta take ma? Tana ɗaki tana karatu. Tana karance-karancenta. Kasancin da aka bata labarin admission ɗinta ya kusa fitowa. Shi ne take ta karatu. Nayi in hana ta. Ta ƙi hannuwa. In kaga ummi na ta ajiye littafi to sallah za ta yi ko cin abinci za ta yi. Da ta gama za ta koma. Idan nayi ma ta ranga ɗagawa ta iya. Sai dai ta karatu shi ya sanya. To ai Zilas shi wannan karatun da take shine zai ƙara gogar da ita. Kuma kin san karatu in ka bar shi fa to shi ma zai barka. Bar ma in kira maka ita. To shikenan. Ummi na. Na umma. Abba kina son ganin ki. Ai tana ta ba da kokari gaskiya. Wallahi. Wa alaikum salam. Ka gani ma kuma yanzu abin da take yi kenan. Littafi ne ma a hannunta ana kokari. To ai wannan karance-karancen yana da kyau. Kuma ina ba ta goyon baya 100%. Yes. To Ubangiji Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Yawwa amin. Abba na gode. Yawwa. Allah ya taimaka wani. Allah ya bada sa'a. Wajen wannan zan haidudu. Baka haka. Na rasa yawon lafiya. Yanzu ina aiki ka zo ka kawo. Sai ka tafi wani haidudu da aiki. Ya molo zo ka ji. Ɗan wata. Wai ɗan wata da ina? Ni fa ka yaya da ka ban na san ba irin wannan Rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu mazo, rayuwar Bilkeesu da daɗi. ai ka sani yanzu ne wani abu zan ba ka san kudin nan da ne fa na samu kuɗi zan ba ku wani abu yanzu idan ka je can za ka sha irin wani abu ka dai gane ai yanzu nan idan na shiga zan ba ita ma wani abu sauran kuma sai na wannan can a kwanci tana jiran ko to ai fara in shiga ma sai ta jira ni to yaya Allah kiyaye sai ka dawo wallahi baki jin wallahi baki da aiki wannan kazamin yaron talaka matsiyaci fakiri gaskiya ban ji daɗin abin wallahi wani kanka yaron da ke da kosa sai ba ne haka ke ne da ke sun ka'ida ta da doka ta sauran minti 10 in shigo class dole ne ya zama duk ɗalibai suna da class. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mallaki na farin ciki na kuma hasken idanuwa na. Kuma amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki ya ke amarya ta. Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karbe shi. Wai makocin mai akuya ya sai kura. Ba na hana ki wannan wannan ko din mata tuni ko wannan ya tare mutum ba.
bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jiki sai ba. Ke ma ki da aiki ko mansur. Wato in ba dan wannan mata ba ki dawo wani. Shi ma doki ko? Waki yashi ne ba za ki rabu da wannan kwazon yaron ba. Yaron banza ne sai ya zuwa mallaki. Wato in za ka lura soyayya ne Kani ban fifita shi sama da kai ba amma ai kai mahaifi. Kin san da wani me yasa mun kai maki? Wace tsaki sawalo? Ya ci amana hana ki. Kullun hita ki. Ki shi. Ba karan ba za ka tun ka dinga shi. Tashi ki mun ban sa. Tafi. Sai dai. Ina so mu haɗa kan aljima a kan. Na zo nan ne ba don komai ba domin na faɗa miki cewa na amince da bukata. Ma da mun bukata ta da kuma yawa an yi saboda zan ɗan yi idan har da zan haddasa ma bala'i da masifar da har abada ba taɓa tunanin. Rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu masoya, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi, rayuwar Bilkeesu da daɗi. Rayuwar Bilkeesu da daɗi.